irin gari a wancan fa Baba me yake wuka haka? Kai yanzu baka da hankali. Kai baka ga me nake diba ba. menene Gol ce. na gwal yake Na gol yake anan. Ga ta kana gani? wannan ba gwal bane ba Wannan ba gol bane ba ai. Amma ba ka da hankali kai. Ka zo ka zauna kofar gidan mutane ka ta musu kuka ka cika mana unguwar kuka ka ce wannan ne gol. Ina gol yake anan gurin. Kai amma fa. Duba. Kai amma baka da Kai hankali. baka da hankali. Allah baka da hankali. Ka duba abin da yake fa. yanzu wannan gwal ne nufin ka yau zaka zo To ka sami shikenan tunda gol ne. Hada wanda na diba. Gol ne. har wanda ka diwa duba gwal Gol ne ko bane da gol ne mu ma ba za mu baka da shi ba za mu kwashe mu kara gaba ne mu je. Zo mu je wannan ba mun ka dauka shawa mutum ba ka dauka wato mu dai ba gwal bane Wannan da dukkan alamu dai wallahi wa'annan ba yan sa'a bane da kanin su aladu ne kai. Wa'annan ba yan Najeriya bane. Wannan irin an ce irin Libya nan ne ma. Wala ku taba arziki ba shegu masu kama da beraye. Ina maganin ban san su ba kaji ba zan tafi da wannan ka amma zo a raba ni da su. Dan kuke mara ko ga kanin su yan wa'annan ba wallahi ba Niger bane. Kai ma ka zo diba kenan. Ka diba da yawa abin mai baya su samu. Me A san wannan? shi arziki ci wallahi kuma Wannan ba farin dutse ba ne? farin duk shawara ki waka. Wannan kai ma gaskiya kai ka zare ne da yawa. Wannan farin dutse ne. Yanzu fa kana nufin mahaukaci ne. Gaskiya babba ba. Ni ban ma taɓa ganin mahaukaci irin ka ba gaskiya. Yanzu me za ka yi da wannan? Ba kuɗi ba ne? Ok, za ka je kai cikon gida ne. Suko Eh, ka ganin da kai amma kai wannan da kwaka. Wannan shawara ki dan baro ba mai kama da angulu. Kai babu barin zubar ka a ce fa ni ma na ci. Na ga tuka daga mutane sun bari ba ma fa kai ba. Kai